akwai wani abu da yake nema ya faru tsakanin malaman izala da malam masussuka, wanda har an kai takardar gargadi zuwa ga malam masussuka cewa idan bai daina sukar izala ko malaman izala ba to za a ɗauki mataki na kotu. na tsammanin lauyoyin ƙungiyar izala su suka rubuta masa takardar ma. To me yasa wannan abin ya dame mu? Abin da yasa ya dame mu, muna tsoron me zai zo bayan wannan. Don lura da dokokin Najeriya da yadda shari'a take gudana a kotunan Najeriya, babu wata kotu da za ta iya kama masussuka a kan laifin ya soki ko ya zagi malaman ƙungiyar izala. Ni dai abin da nake hange kenan, za a je a yi ta tura kuma zai biyo baya, shine abin da muke tsoro. To in ku haka ne, ina mafita? Mafita ita ce mu ba da shawara ma malamai a dawo kan abin nan da muke kira zuwa gare shi, a yi haƙuri da juna, a haɗa kai, a zauna lafiya, a daina sukan wani ko zagin wani. Bayan da za a yi a yanzu wani malamin da da yana sukan wasu malamai wajen aƙidar shi, da mai rai da wanda ya mutu, sannan kuma yanzu shi ya zo ya ce shi shafaffe da mai ne, na gwal ne shi, ba za a soke shi ba. Wannan ba adalci ba ne. Idan ni malami ne sai na jaza wa kaina da ni da mabiyana, za mu iya kiran sunan wani malami da yake waje daga cikinmu, mu soke shi, mu ɓata shi, mu ci zarafinsa, har ma mu kai ga wanda ba mu yi zamani da shi ba, sa'an kakanmu na biyar, mu ɗauko shi mu ce tun da mun saba da shi, to za mu gaya mar baƙaƙen maganganu, za mu ci zarafin shi, za mu zage shi, za mu kai shi wuta da sauran irin wannan. Kowa ya san abin da yake faruwa, ba sai an tsaya ana kama suna ba. Mun san yadda ake kama sunan shehunai irin su Sheikh Ibrahim Inyas, irin su Sheikh Ahmadu Tijjani, a zazzage su. Mun san yadda ake yaro ƙarami zai kama sunan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya zazzage shi. Don haka idan ku kuna yi, to kar ku ce bai yasa za a muku. Adalci kenan. Idan muna so mu gyara da'awa, to shi kenan kowa ya zo ya karantar da abin da ya yi imani da shi, ba tare da ya soki na wani ba. Mu yi haƙuri mu fuskanci abin da yake gabanmu. Wannan shi ne maganin wannan abin. Biljumlata abin da nake faɗa shi ne, mu da muka fara, na ce mu don ina cikin kana iya sa ni ko a cikin 'yan izala, in ka cire ni ma ba komai, ko ka sa ni a cikin ahalus sunna, in ka cire ni ma ba komai. Amma ina ganin cewa kila kafin a haife ka ni dan izala ne, ko kan kai wayo, kuma na ba da gudunmawa mai tsoka wajen aikin kungiyar izala. Da haka mu din nan mu muka fara mu kira waɗanda ba su da rai, suna da mabiya, ɗimbin mabiya, mu zage su, mu ɓace su, mu kai su wuta. To yanzu an juyo ta kanmu. Yanda su suka yi haƙuri shekara 30 ko 40, to mu ma mu yi haƙuri. Ɗaya kenan. Ko kuma a'a, mu yi kira ga mabiyanmu, shugabannin ƙungiyar izala su daina tukun, kar su kama sunan wani.
kawai su karantar da addini, sannan su yi kira zuwa ga mabiyansu cewa kada wani ya sake kiran sunan wani, kada wani ya sake ɓacin wani malami. Kawai fassara aƙidarka, ka bayyana cewa ga abin da ya kamata a yi mai kyau ga mara kyau, ba tare da ka kama sunan wani ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wanda ya ji haushi ya yi haƙuri.